siya mai takalmin ƙarfe kamar yadda kuka ji na kuma duk wanda na taka wallahi ya taku, duk wanda na taka wabillahi ya taku. Sabida haka kowa ya san zaman da zai yi da ni wallahi. Ya gana ya ci gaba da gashi. Ai kowa ya sani, in ma mutum bai sani ba yanzu zai regretin cewar ya sani. Mutane ana ƙarya, ana posting ɗin ƙarya da hofi. Kowa ya sani, farin sani, duk acting ɗin da zan iya fim. Amma a ce wannan, a ce Kilishi ɗan Daudu ne, a ce menene, to wallahi tallahi wannan sharan mutane sai shaidar zur ɗin jaraba. A ce wannan kawai wai an ganka a karakta a fim. Yanzu ke wannan dan Allah a fim ɗin a me kika fito? Ai ni gaba ɗaya a wannan fim ɗin a me kika fito? Yani na fito a wannan na fito ƴar sanda ɓoye. Kuma kika je ina? Ƴar sanda ɓoye na je gidan ƴan bariki, na je na nuna musu ni Kika je gidan silent ce. Na je ni silent ce, ba faɗa ba hayaniya. Ashe kowa ina karantar yadda yake. Ƙarshe kuma kika sa aka ci uwarsu. Ƙarshe kuma duk na sa aka kama su. To jama'a yanzu haka muna ɗaukar fim ɗin babban mafita. Ga Bestina, ga Jidda Bauchi ko? Jidda Reza a fim ɗin nan. Reza yanki ba ƙauye. Wallahi an fafata, an sha kodin, an sha shisha, an sha fakalin, an sha waye amma duk na ƙarya ne fa. Shi kodin ɗin ma kawai ruwa aka zuba a ciki aka sha. Babu wanda yake shan kodin, ya sha, ni ma ban sha ba. Muna sha duka mutanen kirki. Shi ma mu ba mu iya sha ba, na wani abin sha. Wallahi ai Musa lahai ne, amma haka dai mutane ya baki mana mummunar fahimta. Amma mu mutane ne adalai. Mutane ne masu mutunci, mutane ne masu daraja, amma mutane suka ɗauki harkar fim a karkace. Sannan kuma abu ɗaya, ku je ku ci gaba da kallon fim ɗin daga TikTok. Yana nan za a yi wa shagare walle, za ku ga yadda aka fafata, don har jaruman TikTok ɗin nan an zuba a ciki. Don haka masoyanmu a jira a raka, in Allah ya ranar idin sallah za mu fara saki, don haka a shirya. An tsaftace muku shi, kayan aiki mai kyau, labari ya tsaro, ba hawan jini ba olsa. Ba bakin cikin ɗana. Wallahi. To mun gode masoyanmu sosai, Allah ƙara girma da ɗaukaka, ku ci gaba da mana da addu'a. Allah ya taimake ku, kowa abin da ya sa a gaba Allah ya taimaka masa. Bukatun kowa na alkhairi Allah ka biya masa. Mai son kuɗi Allah ka bashi, mai son ɗaukaka Allah ka bashi, mai son gida Allah ka bashi, duk abin da kake bukata Allah ka bashi. To mun gode my fans. Ya ajima. Na faɗa daidai? My fans. Na? You have to emphasize it. Wajibi ne mu iya ƙoƙarinmu. Be open every single time. We have to fight against shadow. Ba so, ka san abin da nake so a nan wurin. Wajen daƙi ne sha da ruwa da kasuwanci wajibi ne iya Bas.